An dai yi jana'izar marigayi makaman ƙaraye Alhaji Musa Sale Kwankwaso a gidan ɗansa tsohon gwamnan jihar Kano injiniya Rabi Musa Kwankwaso da ke kan titin Mila Road a unguwar Banfai da misalin karfe 3 na rana. Dubun dubatar al'umma ne suka halarci jana'izar. Bayan kammala jana'izar mun samu zarafin tattaunawa wasu daga cikin muhimman mutane da suka samu halarta, ciki har da Alhaji Nura Hussaini President da tsohon shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Umar Haruna Doguwa, Alhaji Shakur Yassar da Honorable Kawu Sumaila da kuma Honorable Aliyu Sani Madakin Gini tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala. Kuma wannan rashi ne da ƙasa gaba ɗaya. Allah ya gafarta masa, Allah ji kan maji daɗi. Wannan hakika mun yi babban rashi domin a zahiri a marigayi ya nuna mutum ne mai haƙuri da abubuwa da ake na harkar siyasa da sha'anin rayuwa ba za ka taɓa jin bakinsa ba. Mutum ne adali mai kirki mai haƙuri. Wannan rana ta zo mana ranar Juma'a, rana mai daraja kuma da Allah subhanahu wata'ala ya karbi babanmu kakanmu a Alhaji Musa Sale Kwankwaso maji daɗin Kano. To ni na sha zuwa gurinsa kuma duk lokacin da na je gurinsa kalma ɗaya yake faɗa mana cewar mu yi haƙuri kuma mu yi gaskiya. Duk abin da kake kai haƙuri kuma kai gaskiya. Wannan ita ce ina jin tarbiyyar da ta sami sanata Rabi Musa Kwankwaso ta yadda in ya maka magana ƙwaya ɗaya magana ce ƙwaya ɗaya. Maji daɗin Kano Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya raya bayan sa, Allah abin da yana alheri Allah ka sada shi da shi. اللهم اغفره وارحمه وعافي عنه واسن نزلهم اللهم اغفره وارحمه وعافي عنه واسن نزلهم اللهم اغفره وارحمه وعافي عنه واسن نزلهم. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rashi ne wanda muka yi ba ma jiha ba na ƙasa ga baki daya. Sai dai mu addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah kuma ya albarkaci abin da ya bari. Daga bisani ne bayan kammala jana'izar mun tattauna da tsohon gwamnan na jihar Kano kuma tsohon sanatan Kano ta tsakiya injiniya Rabi Musa Kwankwaso. Ina so in gode wa Allah da ya ba maji daɗi dogon rai, ya yi shekara 93 a wannan shekara, kuma muna gode wa Allah da ya zama shine mahaifinmu, domin ya yi mana abubuwa waɗanda suke ba duka iyaye ne a lokacin da yake yi mana suka gane ba. Dukkaninmu duka ya samu a makaranta ta boko da ta islamiyya. Dukkaninmu ya ba mu tarbiyya ingantacciya, wacce tarbiyyar nan ita take bin mu har yanzu. Mun shiga kusan kowace ƙasa a duniya, amma dai wannan tarbiyya tana nan. Ba za ka ji mu a cikin wani tsari na asha ko waɗansu abubuwa waɗanda suke marasa kyau ba, wanda duka wannan suna da alaƙa da wannan tarbiyya da muka samu a lokacin da muke tare da shi. Saboda haka muna gode masa kuma muna addu'a Allah ya saka masa da alheri, kuma yadda ya riƙe mutane, domin kamar yadda aka gaya mana 1956 shekarar da aka haife ni, wannan shekarar ya zama sarkin Kwankwaso. Kimanin shekara 20 ya zama maji daɗi, ya zama kuma hakimin Madobi. To wannan ya ba da dama wanda ya zauna da mutane lafiya, bai zama mana wata matsala wanda muke siyasa wani zai mana gori da laifi kwaya ɗaya ba. Mu taɓa jin wasu koda wanda suke zuwa suna zage-zage suna faɗan maganganu marasa kyau, to ba za ka ji sun ambaci maji daɗi ba, domin bai ba kowa ƙofa a cikin mutanen da yake tare da su har su je su irin waɗannan abubuwa ba. Muna godiya ga Allah da ya ba mu dama muka yi wannan samu dogon lokaci da shi, ko muka rabu da shi lafiya. Jiya yanzu muna tare da shi muna maganganu, amma cikin dare jiki ya zafi, kuma wayewar gari yau Juma'a 25 ga watan 12 shekara ta 2020 Allah ya masa cikawa. Saboda haka muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, kuma mu ma idan tamu ta zo to Allah ya kyautata namu zo.
ji da sakon ta'aziyya da gwamnan jihar Kano ya aiko gare ka. Kai ya aiko? Ni dan nan ban sani ba ko ya aiko ko bai aiko ba, amma ya aiko to shikenan muna gode masa. In kuma bai aiko ba watakila zai aiko, domin abubuwa yadda suke tafiya a wannan jiha da ma ƙasa ga baki ɗaya, muna buƙatar addu'a na da ke za samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Jama'a assalamu alaikum. Karshen shi wannan rahoto kenan wanda muka kawo muku yadda ta kasance a jana'izar marigayi hakimin karamar hukumar Madobi, makaman karaye kuma mahaifi ga tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon minista injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Musa Shehu Bala ce ɗan gurasa a labaran Rahama.